Ku danna mana subscribers a wannan YouTube channel namu mai suna Magajin Dauhe. Madalla mun gode. What? Kana ji ko? Ni ma ai babban masoyin sa ne. Babban masoyin sa ne. Ba wanda yake neman gurin wannan wanda baya mana komen ba. Wai shi wani dan can ko? Dan can ba abin da yake mana. Kai wannan sai dan bello. Kai ban mutsiyacin banza sai dan bello. Sai dan bello. Ai ni masoyin sa ne sosai. Kai dan bello. Allah kuwa. Dan bello mana. Kai ma wakin tafiya ne. Kai fa kaga wannan dan bello sai in bayar rayuwa ta gaba da kai Allah da yi Allah ya ja fara da bello. Ai bai tambaye ka wata kujera ma yake da wai baka sani ba sai ka ga la ilaha illallah muhammadar kai ai dan majalisa ce kina kokari kaga cinadai madara bilkacuwa yayu kuna sane kai wai ka wani shi dan can ai na ji labarin da komai ga ai abin da ya kamata mu yi ko naji yana an ce yana hanya bakin hanya can ai rige da mu